ana kashin ɗan Niger kowa na kallo. Duk wanda ya san shi yana sallah lokaci 5 yadda halin ga da Niger ya shiga ciki wallahi bai kamata kai goyon bayan Bazoum ba. Bai kamata kai goyon bayan Muhammad Isuf ba. Niger kasar mu sai ka taimaka ya Allah. Niger gida. Yan wana musulmi ina yi muku sallama. Mun yi convoqué babban marche pacifique a Burkina Faso. Marche pacifique kina dan France ai dégagé kin shi. Yau na samu video da wadansu mutane sohimu sun zo sun yi a saboda a sunan Bazoum sun ke mutanen Zarma da Rai su koma kasa garuruwansu. Na ce mutanen Zarma da Rai in kuna so kuma wajen garuruwanku mutanen nan na Bazoum wadanda sun kusa sun gaya muku su zamna tare da ku cikin garuruwanku, su zamna cikin kauyenku, su zamna nan tare da ku. Parce in sun kai ku sun aje kwana biyu 2 jours après a zo a iske a zo ana ta kashin ku, wannan ba mu yarda ba. Yau Niger duk uban da yake a kwanciyar hankali yayi karya. Duk wanda yake a terrorist sun kare kwanciyar hankali ya zo an sa sojawa ko ina wallahi karya da suke. Wallahi karya suke muku. Yau shekarar jiya da dare mutanen Garma ana ta kashin su. Kowa bai yi intervenir ba. Akwai garuruwa da dama an ce a kawo lanko, a kawo text, terrorist sa text, kun su je rana kaza za su zo su amshi haraji, su amshi haraji kuma komai bai. Duk wanda yake Bazoum yana yi jerin Niger ya ja mu kanshi. In ka ga yi haka nan saboda Bazoum yana biyan ka da in wata ya mutu. Sai tu. Amma mutanen Zarma da Rai yau abin nake son ga muku. Nace waɗannan mutane na Bazoum waɗanda sun ku zo sun kwashe ku su tayi ku Zarma da Rai su zamna tare da ku. Nake su zamna tare da ku. Je vais profiter de cette occasion kuma Monsieur le Président Abdraman Omar, l'ADN Kana, notre association, notre organisation internationale non gouvernementale, vous soutient. Vous soutient. Mais il faudrait que l'ADN Kana, Monsieur Honorable Abdraman Omar, Président, il faudrait que vous vous associez. Vous faites le même travail pour les Nigériens, pour dégager la France de notre pays. Pour dégager la France de notre pays. Parce qu'aujourd'hui, le virus qui est dans le Niger s'appelle la France. Au Burkina Faso, on a convoqué, marche pacifique Burkina Faso, le 12 août. On n'a pas marche pacifique, on a convoqué pour que la France dégage. Comment, Kay Ladan Kay Abdraman Omar, comment tu as eu aiki tare? Parce que waɗannan mutane duk yadda za su yi suna kokari su gama kananku. Kowa ya gaya min yake ya kamata President Abdraman kai aiki da Aladan Kyara kai aiki da Abdraman Omar. Nike ni mutane na da mu da ku duk aikin mu guda ne. Aikin mu shine Niger ya hitikin kunci. Niger ya hitikin tashi hankali. In akwai French Niger yana cikin tashi hankali. Dan saboda shine yau ina so kowa da kowa duk ɗan Niger wannan babban march pacific da Abdraman Omar yayi convoqué da shi Ladan Kyana yayi convoqué ba zancen parti ne ba zancen Niger ne duka zancen Africa ne duka mun kokari mu soutenir wanga babban march pacific dan saboda kasan mu ya ci gaba dan saboda iyayen mu su zama lafiya dan saboda Niger ya zama lafiya. Dan saboda shine nake kira gare ku ɗan uwana musulmi yau shine babbar rana yau shine rana wanda ya kamata duka mu fito waɗannan da mutanen Bazoum nan da sun ka zo sun ka ce mutanen nan na waɗanda sun ka zo Mangaize sun ce mutanen nan su koma Zarma da Rai waɗannan mutane su koma tare da ku su zauna tare da ku ga su tai su kai ku su baro kwana biyu kwana uku terrorist su komo da baya su zo su kashe ku parce que na ga Bazoum c'est un terroriste kowa sai Bazoum c'est un terroriste yana yi complot da ku ita kai ku in ya kai ku kwana so nawa an ka irin wannan
duk wanda yake akwai kwanciyar hankali a Niger yayi karya duk wanda yake akwai kwanciyar hankali a kasar Niger yayi karya au yana dauka kudi ana taushin bakin shi da kudi koko bai so ya fadi gaskiya dan ya tai kaso wallahi ina fadin gaskiya in tai kaso in zamanto lokacin da nake kin kaso lada ne Allah na rubuta mai saboda kaso na karya nake na yi ba na gaskiya ne ba shi yake yarance da Qur'ani ko abin da ya kama yarance da Qur'ani da za yi ma yan Niger adalci babu adalci yan Niger ana kashin yan Niger kowa na kallo duk wanda ya san shi yana sallah lokaci 5 yadda halin da Niger ya shiga ciki wallahi bai kamata kai goyon bayan Bazum ba bai kamata kai goyon bayan Muhammad Isuf ba wallahi in kai goyon bayan Bazum ko Muhammad Isufu wallahi kana ja mun ranka zalunci kana ja mutanen ka zalunci President Abdurrahman Isa Faris nagode